azumin da yake zuwa na ashura da tasu'a. Wato ashura da tasu'a wato ma'anan 9 da 10 a cikin watan farko na shekarar musulunci, kamar yadda mu shiga cikin watan al-muharram dinnan. To ranar 9 ana son azumi, ranar 10 ana son azumi. To manzala sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je madina sai ya iske yahudawa, don a garin madina akwai yahudawa a awali. Ranar tasu'a suna girmama ranar, suna azumi. Ranar ashura suna girmama ranar. Annabi ya tambaye su me yasa kuke wannan azumi, suka ce ranar tasu'a rannan ne Allah ya tsirar da annabi Musa da jama'ansu bani Isra'ila daga sharrin fir'auna, suka fita daga cikin garin Misra. Ranar 10 rannan ne Allah ya halakar da fir'auna, shi yasa muke azumi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu muka fi cancanta mu girmama Musa fiye da ku, dan ƙarya kuke ba Musa kuke bi ba. Saboda haka ya tambaya ranar 9 ne bai dauki azumin ba, ya ce to ashuran duk mai annabi ya yi, ya ce in Allah ya kai mu baɗi 9 ma za mu yi, to bai kai baɗin ba. To yana da falala da yawa, musamman an ce wanda ya yalwata ma iyalinsa Allah zai yalwata masa a cikin shekaran da baki ɗaya. Wanda ya azumin tasu'a kamar ya yi azumin zamani ne gaba ɗaya. Saboda haka sunnar ma'aiki ne yin azumin tasu'a da ashura. Duk wanda yana da falala da yawa, falalan yana da yawa a cikin littafai da aka ruwaito daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato ranar 9 da ranar 10, kama kaga yanzu watan suna ta rikirkita shi.